Hajjaji. Wata Hajjaji tun da na ga kin aiko kina nema na ni na san da kai faruwa ba karamin daɗi na ji wallahi tallahi. Wallahi ranar da na mare ka da na tafi na kwanta gaza bacci na yi wallahi. Hajjaji Bakkatu. Kai yaro daga ina. Hajjaji. Wata Hajjaji. Kaf garin nan na duba sama da ƙasa na ga babu wacce ya dace da soyayya da ita sai kiyajiya. Ni din? Ba da. Kana ko da kunya? Ka san ko da wanda kake magana? Ko ɗana na biyar ya sa an ka shine zaka zo ka tumfare ni ka ce soyayya? Ni na ɗauka ka biyo ƴata ne ma? Hajiya shi soyayya ai baya bin girma ya Hajiya. Wallahi Hajiya. Baya bin girma? Allah wallahi. Wallahi abin nan ya tsaya min a rai ba ɗan kaɗan ba wallahi. Sai na ji yanzu a gaba ɗaya ba ni da wanda nake so da ƙauna in ba kai ba. Idan ban aure ka ba ni ji nake rayuwata ba za ta zama complete. Alhamdulillah. Yanzu kina so na? Sweetie. Allah. Kin ga? Na ji daɗin wannan magana. Kuma in bakin mu ya taso, Adamu Usha shi zan kira zo ya wasa abin nan. To yanzu ya ake ciki. Wallahi abin da ake ciki shine ni gaskiya maganar soyayyan nan yanzu ina son ka. Me ya naga kuna kallon kallo kai da ita? Jibrin. Nana? Ya nan kina kallon sa kin san shi ne? Shi ne wanda nake faɗa miki zai zo ya gaishe ki a matsayin ki na mahaifiyata. To, bazawari na ne shine wanda yake shirin zama mahaifinki. Dan ma ki sani. Saboda haka daga yau sai yau har in ji kar in gani. Ke fata harkan shi kar in ji kar in gani ko in tsine miki. Ni wallahi shi nake so. Nana!